mawaka su danna subscribe danna alamar yarinya ce tana kama da gaskiya in ta yi ado tana kamar zinariya ta kama zuciya ta min. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a tare da ku a cikin wannan channel ta mai albarka wato ta mawaka Hausa Studio. Ina muku barka da sabon shekara wato 2022. wannan sabon album ne na Hamisu Breaker wanda ya release wannan narfa ta 2023. wannan album na Hamisu Breaker hakika ya daɗi sosai, kuma wannan waƙoƙin da ya shahararru sun fita ga duniya. Hamisu Breaker na ɗaya daga cikin mawaƙa na Hausa waɗanda suka yi fice, waɗanda kaniwu suke alfahari da shi sosai. Hamisu Breaker kamata mu jinjina masa saboda waƙoƙin da kake mana godiya, masu yanka suna ƙara godiya ko da wasu mutuwa sai ƙara tururuwa suke suna ƙara sunka. Kar ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi like, ku yi share ɗin wannan bidiyo ta Instagram ɗin ku Facebook idan kun na ra'ayi. Sannan kar ku manta ku ba mu bayanan abin da kuke so wannan bidiyo muku kyau, muku kyau ba muna so mu sani a nan wajen yaɗa shiri wanda ya release wannan narfa ta 2023. wannan album na Hamisu Breaker hakika ya daɗi sosai, kuma wannan waƙoƙin da ya shahararru sun fita ga duniya. Hamisu Breaker na ɗaya daga cikin mawaƙa na Hausa waɗanda suka yi fice, waɗanda kaniwu suke alfahari da shi sosai. Hamisu Breaker kamata mu jinjina masa saboda waƙoƙin da kake mana godiya, masu yanka suna ƙara godiya ko da wasu mutuwa sai ƙara tururuwa suke suna ƙara sunka. Kar ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi like, ku yi share ɗin wannan bidiyo ta Instagram ɗin ku Facebook idan kun na ra'ayi. Sannan kar ku manta ku ba mu bayanan abin da kuke so wannan bidiyo muku kyau, muku kyau ba muna so mu sani a nan wajen yaɗa shiri wanda ya release wannan narfa ta 2023. wannan album na Hamisu Breaker hakika ya daɗi sosai, kuma wannan waƙoƙin da ya shahararru sun fita ga duniya. Hamisu Breaker na ɗaya daga cikin mawaƙa na Hausa waɗanda suka yi fice, waɗanda kaniwu suke alfahari da shi sosai. Hamisu Breaker kamata mu jinjina masa saboda waƙoƙin da kake mana godiya, masu yanka suna ƙara godiya ko da wasu mutuwa sai ƙara tururuwa suke suna ƙara sunka. Kar ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi like, ku yi share ɗin wannan bidiyo ta Instagram ɗin ku Facebook idan kun na ra'ayi. Sannan kar ku manta ku ba mu bayanan abin da kuke so wannan bidiyo muku kyau, muku kyau ba muna so mu sani a nan wajen yaɗa shiri wanda ya release wannan narfa ta 2023. wannan album na Hamisu Breaker hakika ya daɗi sosai, kuma wannan waƙoƙin da ya shahararru sun fita ga duniya. Hamisu Breaker na ɗaya daga cikin mawaƙa na Hausa waɗanda suka yi fice, waɗanda kaniwu suke alfahari da shi sosai. Hamisu Breaker kamata mu jinjina masa saboda waƙoƙin da kake mana godiya, masu yanka suna ƙara godiya ko da wasu mutuwa sai ƙara tururuwa suke suna ƙara sunka. Kar ku danna mana subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi like, ku yi share ɗin wannan bidiyo ta Instagram ɗin ku Facebook idan kun na ra'ayi. Sannan kar ku manta ku ba mu bayanan abin da kuke so wannan bidiyo